sanadina na bakin ciki na kin ci amana na ki ga sakayya so sanadi na zubar kuka hana. Yau da wuri aka wuce haka kai dama ina son dan fitan yau da wuri saboda ayyukan Ibrahim dama yana son baka shawar kai saboda ka ga mahaifinka Malam Salihu mun yi zama na amana dan Allah yana so Ibrahim ka rike maraicinka kuma wannan sana'a ka dauke ta da muhimmanci saboda wannan sana'ar ba a bar rena ba ka rike da muhimmanci saboda kullum ne wannan sana'ar wanda yake ga mutum ya rera ta amma kuma ta kai ta zama wani abu da Allah ne annabi ka rike sana'ar ka rike sana'ar da mutuncin gaba da mutane. Na gode Allah ya saka da kai ina godiya Allah ya saka da kai Ana shushana nake nema zai ɗauke min takalmi na tsinci. Shushana kuma? Kai shashashan banza ana tambayar ka kuma kana zara idanu? Ai bai zo da kayan aikin ba. Ina da kayan aiki. Hajiya me za a gyara miki? To ina ga za a samu kayan aiki a nan. Wannan dan gyaran amma kuma can ki zauna sai ki dan jira ni. Akwai kayan aiki a nan. Kwanta kalmi Allah na tuba ko daga kasar Masar ya zo ba sai mun gyara shi ba. Allah wallahi. Na mutum yana ta gani an gani. An gama. Hajiya an gama. Zo ki karɓi takalmi ki. Ai wannan ina ga so sanadi sanadina so sanadi. Ni fa wallahi ta na gaji da zuwa unguwan nan. Kwana biya kamata mu huta. Saboda muna jin jiki fa. Wallahi ma baki ɗaya tun na bana gaji. Wallahi Allah. Duk baki ji inda kafa na ba kamar na samu matsala nake ji. To ya zan yi? Ina zo daga na gaji. Mun kusa insha Allah. Yan mata. Malam lafiya? Wallahi wannan bayar Allah ce ta tafi da imani.
kamar ya malam ka tsayar muka ce na fita da imanin ka. Wallahi tun da na Ai, Allah kangaro zai daga kan kwana. ba sadiya ba a yi wa bawa haka. Tsaya ki saurari abin da yake zuciyata. Tun da na Ki karyo saurare daga shi, kan bari shan mu kwanan biya nan. ki a can. Tun da na karyo daga shan kwana nake ganin ta kuɗi da yanayin yadda kika sa ta burge ni sosai. Domin da Allah ki karɓi soyayya da zai zo miki da ita. Ni dai gaskiya ina son ki a karo na farko. Shikenan daga haɗuwar mu sai in ce ina son ka. To ai ni na faɗa ina son ki. Nawa ne kuɗin hanya? Yaran naki ba mai yawa ba. Wai kudin aiki na kaɗan ne, na ga kin ɗauko kuɗi ki musaka. Ba komai, na gode. So sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi na so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi na. Gaskiya ni yanzu kai haƙuri, gaskiya da wanda aka mana ita, ta mana ita. Haka ne malama, amma kin san ai ita mace allura ce a cikin ruwa. Sanadi na so sanadi, so sanadi, so sanadi. A haka wallahi. Haba, Me yasa kika da kin nishi san haka? ni da abin da yake gaba na yanzu zan haɗa biyu. Ba zai yiwu ba. So sanadina da zubar kukana, so sanadina na bakin cikina, kin mana za ki ga sakayya, so sanadi na zubar kukana. Wash wallahi da gajiya. Wallahi mun gaji. Yan matan nan da muka haɗu da su ɗazu da ki gane su bane? Su wane ne na ina? Kaman wannan wadda muka je wajen kamfanin nan Bilkisu kake kowa? Bilkisu. Wallahi ita ce yarinya nan ba na son ta saboda ni ba na son wata yarinya mai iya kina mu APZ ba komai kika fi mu ba amma kita mana iyawa. Kai kawata. Kin ko wancan fa kamar Ibrahim. Wallahi kamar shi ne. Shiga uku. Ko mu ƙarasa. Sabida me ya zo shi. Zan zura. Yaro tana cikin farin ciki. Sosai. Na taya ki murna da Kin san da nake son gayan nan ko. Na bakin ciki Allah. kin mana Amin. za ki ga sakayya, su sanadi na zubar kukana. Hello?
sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi na. Ba yau gane a unguwar tamu. Wallahi tallahi. Na yi ne. Lafiya kalau ya kuke ya gida. Lafiya lau. Ya abin da ya yi. To ba ƙara sa sai kin ƙara sa. Kofi to ba matsala. Hajiya Aisha. Na yi ne. Ai tsawon lokata na ɗauki tsawon lokaci ina jira ko ashe in ba ku taɓa da mutum ba. Ba mu da abun mamaki. Dama ka san gidanmu ne. Rayuwa duka da mutanen kirki irin wani dole ana bibiyan su. Da aka ɗau tsawon lokaci ba tare da Ko Allah ta yaga. kike to ya gida. Ya su mama. Wallahi mam nam ne ma kwana biyu ba ta jin daɗi. Ka san kike jin ta shi ta ba ma zuwa cikin kankana. Wallahi. Raka da kuma mai Wallahi. Allah ya ba ta lafiya. Amin kuma. Allah sai. Amin na gode. Mun da dawowa. Ya abokanka. Abokan wallahi tana da. Ma ke warki ma sosai. Kace na zo na gaishe miki. Wallahi. Ina nan. Masha Allah. Da kin sha tafiya kin sha rana ya kamata a ce kin je kin samu kin zauna kin huta kin samu ci abinci. So sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi na so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi na. So sanadina na zubar kukana, so sanadina na bakin cikina. Sanadina, so sanadi, so sanadi. Kana jin na ne? So sanadi, Kana sana? sanadina, so Ya? sanadi, Da Allah ka so na. sanadi, so sanadi, Magana ce. sanadina. Gobe da ka san gidan a yana mutane. Hajiya? Hajiya ba ta gari ba. Kana kokari na? So sanadina na zubar kukana, so sanadina na bakin cikina. Kin ci amana za ki ga sakayya, so sanadi na zubar kukana. So sanadina na zubar kukana, so sanadina na bakin cikina. Kin ci amana za ki ga sakayya, so sanadi na zubar kukana. So sanadina, sanadina, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadina, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mala algado? Oh, ya Allah. Sani da zuwa. Na bar ne. Ya sai shi duk yana da wani hakan ya kamar yake faru. So, matsala? Matsala shi ne ba wata matsala ba sosai. To Allah ya sa.
amma dai kamar dai a wurin na fita waje ne na kallo kana da layi sai haɗu da wasu mata da su suna wucewa wani ya ɗaya suka bai da cikin su kamar na wuce su ma na dawo daga baya ne sannan masu kamsa suka dawo sai na samu su kuma sun cikin su ta ce ta bai da sosai amma nake gaya mata da abin da yake ba sa ta fara wucewa ba damuwa yanzu ba ni lokaci ba sai mu ɗora rancen a kai da kusa da ba ka da damu wani mutum da su ma sai mun kusa ma sai dai da kanshi mai kaga yanzu a tunawa yanzu ka karɓi lambar wayan ta ne? wallahi abin da take nuna min an yi mata maganar aure da yanzu ba na tunanin aure ne a'a wasu gidan kasan suna da aƙidar da suka tsayar da magana akan mutumin da suka yi yanzu kasan ba sa taɓa canza da wannan to amma yanzu ne ya kamata ne idaniya ta idan muka ɗan samu lokaci sai mu je mu layin mu ɗan taɓa akan dan sauki da shi na abubuwa to ba ku dan ana kan ma abu ne sai insha Allah an samu damar da za a to kamar wace rana kake tunanin za mu yanzu ai kai ne da lokaci yanzu ba kira na ta naje ba to mu bari gobe tun da kaga ranar muke kai ma na san baka ne ban da aiki na abu ne ya labarin duniya ne alhamdulillah dan wata kusa an gwancewa na ga wato kana wuce an ba abin da ya dame ka ba duniya ban yalle to ka kusa ka sha biki insha Allah to ya kamata zan nemi wata babbar riga sai kai ma za ka fi so dole ne bikin ɗan hajiya guda a gaya za mu sha shi a nishi na gaji na bai ta kamar so sannadina sannadina so sanadi so sanadi so sanadi sannadina so sanadi so sanadi so sanadi sanadina so sanadina na zubar kukana so sanadina na bakin cikina kin mana za ki ga sakayya su sanadi na zubar kuka hana